restoran otal nan sun yi kala-kala na abinci suke yi mai daɗi. Sun kawo ta gunne tamkar kai a maradi. Gaskiya restoran hamdala kai ta yi. Hamdala ta sawa. Girkin kuke so a muku na aure ko suna, ko za a yi taro irin taron girma. In dai har da bukata ta abincin alfarma, to ku hanzarta yanzu ku leka ta sawa. Hamdala ta sawa. Girkin su da daɗi yau sun ciri tuta a birnin tasawa. Kai in magana ce ta girki ba karya, hamdala restoran su ne lamba na ɗaya. Da gari yanzu ake yin tafiyayya, domin a ci girkin su musamman tasawa.